Sa, don Allah akwai sauran abinci gidan ga ko kan zo na ɗauko min kayan da wanke baki na yin wani kaji. Renin wayo wai mazangami sun kamar da mata hala in ka so ka to ka ɗiba. Wagga magana wa kice me ya ƙare shi kenan ko? To babu shi. Matan gane na yanzu akwai su da dambala. Aljanna kina karkashin kawan mijinki. A'a. Allah da bake bai ya wata ke bari in ɗauko tsohon ajiyar gata. Allah bai awon gaba da shi ba ai ruwa na maganin yunwa. Bari in tattake abina. Na gode ma Allah. Ka ashire tsayen namiji nake ban sani ba. Da kai nake ina ta magana kawo wani ƙale ne. Muna buƙatar mu ci abinci tun da ba sassaƙo mu an kai ba. Dama kuma kuna jin yunwa ce. Ni ka kani kenan. To ku sha ruwa ku kwanta mana. Ka wallaye kaɗan ko ka tashi ka samu mana abinci ko in yaji yanzu in yi gidan mu wallah. Oh my God. Ka san baɗo mana da like haka ka sa na farin ciki sosai. Sa'annan ka san baɗo mana da sharhi. Kuma ai shi yare. Muna godiya sosai. Tun ayyuka kokari.